بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. An baba ini ya wannan duniya gare shi ne makoma ta gaskiya. An baba ini ban zo da komai ba, rana za ta zo zan koma can gaba. Insha Allah zan yi aiki na alheri domin samun jannatul firdaus mai haske. Ni ma ba zan wace wannan hanya, ina roƙon Allah ya bani kariya. Subhanallah, zuciyata na bege da rahamarsa zan kai ga nasara. An ba ini ban zo da komai ba, rana za ta zo zan koma can gaba. Allahumma salli ala Muhammad, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. An ba tari ne tafiya ce ta waɗan lokaci, Allah ka saka harshen mu ya zama alheri, amin.